yi tuntun ranka ya daɗe ya bar gidan nan. Dama haya ya kama na ɗan wani lokaci kuma yanzu ya bar gidan. Ahmad ya bar nan gidan? Kwarai Allah bai. Kana da shi dama haya ya kama? Dama haya ya kama wallahi ban ma san shi ba, ba mu san shi ba ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu baka san inda yake ba bawan Allah? Kar kai mana wasa a nan guraren ba, wasa muka zo yi ba. In kuma kai mana wasa to za mu tafi da kai. Wallahi tallahi ranka shi daɗe gaskiya nake faɗa muku, ba ƙarya nake faɗa muku ba, ranka shi daɗe. Wallahi tunda kace baka san da yake ba, idan bincike ya zo kanka insha Allah za mu sake dawowa nan din. To ranka shi daɗe. Haka da Hajiya, kina da ake nuna mana hoton shi? Eh, ranka shi daɗe ba san. Ke shi ne mu? Eh, shi ne. Ke fanzu abin da ke tura mu hoton ta WhatsApp ne, ina so duk abin da yake ciki zan sanar da ku insha Allah duk fadin duniyan da ya shiga za mu yi kokarin binciko shi duk abin da ya kama za mu yi a kan shi. Don tura mu hoton ta WhatsApp. Habiba ke haƙuri. Na san wannan jarabawa ce mai tsananin gaske. Suna duba abin da zai faru ne gaba. Shi yasa suka ce aje a cire cikin. Ko da haihuwa kika yi, ba kya tunanin yaron idan kika tashi da wani ido zai kalle ki? Usina, kada ki manta. Kafin ni, Allah ya jarabci manyan bayinsa wadda sun fi ni daraja da komai. Mun ji duk da haka. Kar ki manta, mutanen yanzu da mutanen da ba ɗaya ba ne. Mutanen yanzu wani zai yi duk abin da zai ga ka tozarta domin ya ga yadda za ka zama. Ke yanzu wa kike da shi wanda zai zo ya ba da hujja a kan naki? Haka ne Usina, babu wanda zai iya kawo hujjan faruwar haka. Amma wanda ya kawo hujja a kan annabawansa yana nan kuma zai kawo min mafita insha Allah. Shi kenan ƙawata, babu damuwa. Allah ya kawo mana ɗauki. To shi kenan Usula, barin jan ci gaba da shani. To ba da wani. Madubin ruhi, madubin ruhi, madubin ruhi. Yawwa Ummi, wallahi na ji daɗin ganinki. Don Allah, mu san yadda za mu taimaka ma ƙawar mu Habiba. Mu samu a zubar da cikin nan, kamar akan ta aka fara ciki. Ki kalli halin da mahaifinta yake ciki. Magana duk ya ɗauka gari haka? Uzina, a yadda na san Habiba da sanin darajar iyaye. Da yi wa iyayenta biyayya. Ba lallai ba ne Habiba ta amince a zubar da cikin nan. Tunda kika ga Habiba ta ƙi amincewa da hakan, to wallahi ba lallai ba ne mu musata ta aikata haka. To shi kenan, don Allah ni dai ki ƙoƙarta. To shi kenan, zan iya ƙoƙarina an gani. Allah ya shige mana ba. Habiba, dan girman Allah. Dakata, na san duk maganan da zaki min ba zai wuce akan maganar zub da cikin nan ba ne. Ummi, ke haƙuri. Duk zagi da cin mutuncin da mutane za su mun. Na dauko ɗirin jimrewa da cijewa. Abu ɗaya tab nake son ki taimake ni da shi. Addu'a. Wannan jarabawa da Allah ya mun, Allah ya ba ni ikon cin ni. Zuina, ya dai. Kai abokina, ina wannan yarinyar da zaka ganta kullun ta wuce kamar ta Allah, ashe yar iska ce. Kai ha ba mutumina, me ta ma kake zagin baiwar Allah? Baiwar Allah ko? To yanzu haka maganar da nake maka, yanzu haka ciki take dauke da. Ciki? Ciki? Ciki ko dai a ruwa ta shawo shi? A ruwa? Ka taba ganin an sha ciki a ruwa? Wajen yawon iskancin ta dai ta samo shi. Haka zaka gansu a waje kullun cikin hijab da liqa kamar na Allah, ashe yan iska ne. Ya madubin ruhi bai saware na akasin komai ba, don na cika buri ban gamo da ajalin kauna ba, don mai canjin shi. Ha, abokina, wallahi dama kai nake nema. Lafiya kake nema na? Wai ka san me ya faru da Habiba kuwa? Dan Allah kada ƙarin kata da maganar Habiba, saboda ba ta suna ni ma da cire ta a raina, saboda haka ba ta cikin lissafi kuma ba ta so. Habiba? Eh. To, dama abin da nake so in gaya maka, ina so ka sani. Habiba tana da ciki. Ciki? Ciki? Kwarai kuwa. Okay, jika, nagode. Jika.
Hello Umi. Kina ina? Ina son ganin ki ne yanzu. Okay, okay. To ga nan zuwa. Gaya min gaskiya. Wai da gaskiya Habiba tana ciki? Usman, Habiba tana da ciki. Da gaske? Da gaske Usman, Habiba tana da ciki. Amma dakata. Madubin ruhi. Yau kai zo nan. Sanari da soyayya so mai tashin tsuntsu ya jire a hanya daura biyu mai tauno ko kamar kunya madubin ruhi ya hanan sukuni madubin ruhi naji gidan ku an ce baki ina son ki sauraren ki ashi haka abin yake ni mai da kin ga yamu ni ma zo miki da kan kallon wannan soyayya babu shakka duk abin da ka ga daman fada a kaina ka fada amma ina son ka sani koda da kallon wacce ka zo ba za ka taba samu ba dan bana son ka kuma bana kallon ka kuma ba zan taba son ka ba shikenan idan mun ba mu ai za a ba wasu ko warke so zai masana so Usina na'am kin sa abinda abba ya ce min kuwa a'a ban sani ba sai kin fada abba cewa yayi idan har ban yadda an fitar da cikin nan ba sai dai in koma kauyen su kuma ni kin ga wannan kauyen nasu ba sanin kauyen nayi ba kuma tun ina karama kawo ne akai Habiba ke da cire cikin nan mana hankalin kowa ma ya kwanta A'a Usina na zaba gara in tafi kauye kuma me zai faru sai dai ya faru amma ba zan iya cire cikin nan Usmanu Usmanu aboki na wallahi kana fafata fa a garin nan ai in ga ma na je gun mutum ya ka na watse ta sosai a kada a ci Habiba ware kuwa amma ai bata mugun bani mamaki sosai matuka a to ai ba karamin burge ne kai ba abin da kai ai dole abin ya baka mamaki can na ganta kace wata Allah ta tafiya ga jaha kaje kace wata Allah ka san haka take ganta ta fangal madubin ruhi bai saware na aka sun komai ba dan na cika buri ban gamo da ajalin kauna ba dan mai canje shi ka ko aso dan Allah dan Annabi Habiba tafiya zaki yake bar mu Usina ki hakuri ba tafiya zan yi na barku ba ya zama dole in bi umarnin iyaye babban abin da yake damuna ma abba ya ce babu network a garin Habiba ki hakuri dan Allah na san dan adam tara yake bai cika goma ba ki hakuri a zubar da cikin nan in yaso daga baya sai mi ta istighfari ki hakuri Usman
ba zan iya cire cikin nan ba. Don ba mu san ran da zamu mutu ba. Sai iya yiwuwa garin cire cikin nan. Sai iya mutu ba. Me zan je in ce ma Ubangijin Allah? Ha ha ha.